baje na tamkatu ko zakar fa sai dai mu godiya ta laburba sai godiya ta la kuzam san barka gaskiya mardaye ka sosai kani yayi yawo ai jan watai ne tufure muka maktar jan gabai na ai gidam jam an ce ai na mu Allah turkai na mai ne ka kai wali kan ne malamu ne idan fa lawu men ni na tame ka idan gidi taban saka bai tarai kai gidi kan mai tu man jagara ka kusi kai san barka gaskiya san barka dama mu iya ka mentin baya men tala mun kudula kudun ga bai tala kudun ga bai amma ga burin an ce mu iya tun bulkum gin mu kudu ka tun to na tankatu ko do har mata na don ka tinge na kutiye ka kuda kaye do da amu ma na yamu na ina amu ai na ta bai ma sai dai nake kari amin tala ta ka barkaci ma lewai ka kuma ka bai an ta dugo yaro mu wali kana idan burin ma ga ayu ta ga an ta dugo yaro mu wali kana idan to malamu to gidan kai mana ne ka gidi salin mun gana biyun fa ga kokoci azu juga ma idan nai ba sai amma ne gidan gane kane ganga anko kane ga dibi dirbot gidi buni tan lati kaw am wallahi tallahi kane ganga amma askani ko dafu adanan na dafu adanan mun kara ma bude mu ne mun kana asaka no talma bai na ciri ai an kuri na ganu ga gashin baki na gidi bo untun mututu lewan ma askani da yu dai mu budiya kai na tabbat ko budiya miya na mentaka babi kama yede asaka nago lewan asu saka no to nago yarun tango ngabi asaka na chariya mata ma sha ningi chariya mata ma ngabi asaka no te sai na ta maka sai tunda men ni kuti mu kama yi an tabe men ka ba ya ka bai nasara nan naka ilta mala janisawa barmu amma biyan nan kan sai ka tide kuzum a ida ta biyan nan ko ni ka sawai sai ka tide kuzum amma nasara nan na ka ilta malama je ne musuwa mutai to saboda kuti yaro gane kan nan ta tafani kan nan ta ileta mu agi lawa sai lewayam kan ga ban kala tamtalawa sai waike ginna gamta na suka dami ayala ya kuti bai gara sai dai gi iduhu malam sai dai gi babi to ndo